Zabi Entertainment present Bani the Zabi, a happier relationship that we exist without any confusion. Bani the Zabi, the act of wanting can help to set goals, put plans into action just to achieve goals. The evolution of relationship, there is a very fine line between loving life and being greedy for it. Bani da Zabi. Mai maka alƙawari. Maryam ta kace har abada. Alƙawarin cewa ni naki ne har abada. She always make him happy, but the love of money is the root of evil. Ina da kamfanoni a Kano, Katsina, Lagos, Jos, Kaduna. Ina da private jirgi waɗanda ake mun haya da su a Nigeria, Ghana, Cameroon, Chad. The truly terrifying love betrayal, precious weakness, pedantry, confusion. Ba zai yi ba. Wannan mayan garin azalin macicin maci amana. Alhaji me yake faruwa ne? Wai waye wannan ne? Wannan da kuke gani shine azalimin nan, makina, makiyinku. Cast Shuaibu Lilisko, Hadiza Nsema, Rahma Ibrahim, Bello Muhammad, Iklima Yusuf, Pildosa Arzai, Abdullahi Dakta. Produced by Bello Muhammad Kamba. Executive Producer Idris Jamsi. DOP by Adamu Dosai. Directed by Abdullahi Nalaku. Bani da Zabi. Bakumi. Amma dai akwai wani hanzari ba gudu ba.